Kwamandan RGC Ali Abdullahi na Central Command na Kataib al-Anbiya ya ce duk 'yan ƙasan Iran da aka kashe ƙwaya ɗaya su kuma sun ɗau alƙawari za su kashe sojan ƙasar Amerika. Yawa suka ce daga yanzu sun riga da sun nuna wa abokanan gaba abin da za su iya yi, kuma daga yanzu tsarin shi ne idan an kashe ɗan ƙasan Iran to su ma za su kashe sojan Amerika, za su tura shi barzaku. Yawa wannan shi ne tsarinsu. Daman Iran suna da tsari, tsarinsu shi ne eye for an eye, ka cire idona zan cire idonka. Retribution ramako, duk abin da ka yi min zan yi maka. You understand? Qisas ne, duk abin da ka yi zan maka, ramako ka yi ramako daidai da yanda na maka. Haka ƙasan Iran suke. Idan ka kashe min mutum ɗaya zan kashe maka mutum ɗaya. In ka kashe min mutum 100 ni ma zan yi ƙoƙarin kashe maka mutum 100. Idan ka kai hari a power plant ɗina zan kai hari a power plant ɗinka. Duk abin da ka min zan kai maka. Idan ka kai hari a banki zan kai hari a banki. Abin da Iran suke amfani da shi. Wannan system ɗin na eye for an eye, in ka min zan maka, cire min ido zan cire maka ido. Wannan shi ne tsarin. Daman haka tsarin ƙasan Iran yake. Su ba sa taɓa ka, ba sa fara taɓawa sai an taɓa su. Idan kuma ka taɓa su abin da ka yi musu asara to shi za su maka asara. Haka tsarinsu yake. Waton Amerika suna da girman kai, suna tunanin suna tutiya cewa suna da veto power a duniya babu kamar su. In fact su zai wahala su yi back down su janye saboda suna tunanin cewa rauni ne gare su a ce ƙasa kamar Amerika almighty Amerika a ce ta ji tsoron ƙasar Iran ta janye despite cewa tana asaran sojoji. Labari ya nuna cewa kusan soja 540 soja ne na ƙasar Amerika suka jikkata suka ji tsoro. Su kuma ƙasar Iran tun daga farkon fara yakin nan zuwa yanzu mutane kusan 666 suka jikkata. Iran sun fidda kusan 56 suka mutu. Mutane kusan 600 da wani abu suka jikkata. Mutane ba sojoji ba, mutanen cikin gari. So a zahiri ƙasar Amerika you understand tana losing sojojinta, Iran tana losing ɗin mutanen gari, yana faɗawa da mutanen garinsu. Amma asara Amerika an mata asara saboda me? Na farko shi ne tana losing ɗin sojojinta, bayan tana losing ɗin sojojinta sannan kuma tana losing ɗin sansanin sojanta kuma ana rage mata influence a Middle East, ana rage mata ƙarfi a because the moment tana rasa sansanin sojanta influence ɗinta yana raguwa a gabas ta tsakiya. Sai dai ko shi Donald Trump ya gagara gane cewa akwai lokacin da ya kamata a ce ya dakata da wannan yaƙi. Akwai lokacin da ya fahimci cewa wannan yaƙin ba namu ba ne fa, wannan yaƙin ƙasar Isra'ila ne. Tunda Isra'ila ne ta tsokano wannan faɗan ya kamata mu back down. Ba abin da ya shafe mu da ƙasar Iran. Iran ba su neme mu da faɗa ba. Iran ba su mana komai ba. To amma da yake wawa ne har yanzu shi yana bin abin da Benjamin Netanyahu ke gaya masa cewa har yanzu zai yi nasara, zai yi nasara, har yanzu ana sa shi a keken ɓera cewa zai yi nasara, zai yi nasara. Ƙasar Iran fa in ji Abbas Araghchi ya ce ba ƙasa ba ne kamar Venezuela idan ka kashe mutum ɗaya ɗaya zai ji tsoro. A'a su kana kashe ɗaya to saura ma za su zo. Most of mutanen ƙasansu kowa yana da makami yanzu kuma sun yi shirin cewa in ma za a yi invading na ƙasansu ne su they are ready to die for their country. To amma ba kamar Venezuela ba ne wanda ma za su ci amanar shugabanninsu. Saboda abin duniya ma za su ci amanar shugabanninsu. Su Iran mutane ne wanda suke da aƙidan cewa gara mu mutu da a ci mutuncinmu, da mu zub da mutuncinmu gara mu mutu. Allah sa mu dace.